Murnar rana ta badde muka zo mu mutaya ka ji daɗi Allah ja kwanan ka Muhammad wai Abubakar. Da Ubangiji nake yaba mai tun da zanayi, taimaka mini iya mini samkar da daidai. Wasu baitukan hafi bada na zo ne zanayi, ga abokina Muhammad tabbasar na saurayi. Tafiya kawai kake yi ɗodar makalai, nasara kake tariska kafi masu fatayi. Haka ne ya saka zamto da guda jiran dari. Murnar rana ta badde muka zo mu mutaya ka ji daɗi Allah ja kwanan ka Muhammad wai Abubakar. Shekarun ka 25 yau sun cika, haka ne ya sanya istu na yi maka baituka. Allah ƙara ƙaranin ka maka sun ka ɗaukaka, ka zamo gamji majure tsara da sassaka. Koko dai mace da kai girmi shaya wanda ka soja wanda ya yi shirin ja maka ga ya bar gari. Dan rana ta bacci muka zo mu mutaya ka, muka zo mu mutaya ka, muka zo mu mutaya ka. Muka zo mu mutaya ka ji daɗi Allah ja kwanan ka Muhammad wai Abubakar. Murnar rana ta badde muka zo mu mutaya ka ji daɗi Allah ja kwanan ka Muhammad wai Abubakar. Bari in isar da sakon happy birthday ga kai, da abokanan ka ne suka ce in da kai, game da yan uwanka duk zana faɗa a bayyane. To da fari ka ji sakon Bello ya faɗa, happy birthday to you Abdullahi wai Abubakar naka ya faɗa, happy birthday to you. Da Alima ta yana cewa happy birthday to you, happy birthday to you. Ismailanta ya faɗa, happy birthday to you. Da mu Ibrahim Baba Ubaji ya faɗa, happy birthday to you. Abdulkadir Rabi'u shi ma yana faɗa, happy birthday to you. Dan Isa wa kaji so da zago maganin gara, maganin gara. Shin Abubakar da Tumfafi ya ce a gaida kai wajen soja ɗan gari. Murnar rana ta badde muka zo mu mutaya ka ji daɗi Allah ja kwanan ka Muhammad wai Abubakar. Ni ma baitukan ka Abdul SQ na kare, mun yi rayuwar su kulta da mun zan abokane. Ni na zo cikin mawaƙa kai kuma soja ne, Ahmad Tukur amana gashi likita ne, wanda shi ya ɗauki nauyi